Ga wasu tambayoyi da ya kamata ku sani. Abin da muke ciki muna nuna mutane cewa wannan aiki ba namu kaɗai ba ne, kowa na da aikin contribution da zai yi yadda za mu samu kan wannan duba gudunmawar da zai bayar mu samu nasara. And so yanzu kaga muna magana da state governors, muna magana da malamai, a sa addu'a, a yi ma mutane jawabi inda za a yi musu wa'azi, a dinga yi musu wa'azin su gane cewa kashe-kashe ba abin da ya kamata a dinga taimaka musu ba ne. Mu sa hannu tare mu tabbatar cewa kowa ya hana waɗannan mutane samun abinci, samun wurin zama, ko ina aka gansu a gama 'yan tsaro inda za mu nime shi mu kama su. A can baya ana gani kamar wasu ƙananan sojoji da suke ƙasa suke tafiyar da waɗannan ayyuka ne, batun allowance nasu ya lamarin yake. No, in ka duba ma yanzu tun yanzu a shekaru yanzu duk waɗannan sun tsaya, don mun tabbatar cewa su shugaban ƙasa tun na da na yanzu kullum ana tabbatar cewa an kawo albashi, an biya allowance ɗin kowa ya samu. mu kuma muna tabbatar cewa kamandojin su da ke tare da su suna ba su abinci yadda ya kamata, kayayyakin da ya kamata ana ba su. Kukan da muka yi cewa mun ga cewa kuɗin bai isa ba, mun kuka ma gwamnati cewa a dan kara musu wani abu, don abun gaskiya bai isa ba. Yanka duba yadda abubuwa su yanayin abubuwa yanzu, amma mun gode shi shugaban kasa ya sa an kara, kuma yanzu kaga wannan new minimum wage da aka kawo to zai kuma taimaka. Wani lokaci akan ce sukan dade kafin nan su je su ga iyalansu, akwai abin da ya sauya yanzu? No, yanzu dama ne don bamu da yawa, to amma kaga yanzu muna recruitment, muna samun mutane, so yanzu mun tabbatar cewa kowane mutum kafin kai wata 3-6 ka je gida ka dan samu sati 2 kaga iyali ka dawo. To yanzu abin da ake ciki kenan, shine muke kan ci gaba da kan wannan, don mun san cewa akwai illa in mutum ya zo na ya dade bai ga iyali ba, ga damuwa, ga duk ba zai iya sa shi ya aiki yadda ya kamata ba. So yanzu muna yi a can Maiduguri ma akwai jirgin saman da ake sa kowane sati 2 a ɗauki musu ana kai su, bayan sati 2 a dawo da su. To wannan zai ci gaba ko ina.